Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na so in yi takaitaccen bidiyon nan ne domin in yi jan hankali game da barazanar dawowan hare-haren Boko Haram na kuma yi kira ga gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, cewa lalle ta yi tsayin daka, ta yi duk mai yiwuwa domin ta tabbatar da cewa hare-hare da ta'addancin kungiyar Boko Haram ba su dawo kamar yadda suke a baya ba. A jiya Talata, gwamnan jihar Borno ya nuna damuwa game da karuwar hare-haren Boko Haram a yankunan jihar daban-daban da kuma yadda jihar Borno ke rasa yankunan da da suka dawo hannunta ga kungiyar Boko Haram dalilin waɗannan hare-hare. Kuma wannan damuwa da gwamna Zulum ya nuna damuwa ce wadda take da kan gado, domin kuwa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi azzana bil islami wa akramana bil imani wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar da mu tauhidi kenan, kuma ya tabbatar da mu akan tauhidi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wannan ni'imar. Alhamdulillah, ina so in dan mai da raddi ne dangane ga wannan karen turawan, wannan karen mushrikan, wanda koyaushe yake haushi akan duk waɗanda suka kawo al'amari na addini kenan, wanda shi yana ganin hakan yana yi wa addini aiki ne. Allah subhanahu wataala baya karban aikin mushriki, kuma baya taimakon ansaru shayatin, ansaru tagut, baya taimakon shi, wanda yake gyara hanyar arna da wanda yake taimakon tagutai. So alhamdulillah, bula mabakarti, kai sanin kanka ne cewa kai da kanka ka san ba akan ƙarya muke ba, kai da kanka ka sani wallahi ƙarya kake, ka san ba akan ƙarya muke ba, in kana da fahimta kenan. Saboda tunda muka fara ba irin makircin da ba hada ba, bai aiki ba. Kawai dai mu za mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, shi kadai ya ishe mu. Kuma Allah subhanahu wata'ala da shi ne ya taimake mu a shekarun baya da ya wuce, har yanzu fa Allah ne yana nan, shi din ne fara yanzu, shi ne wanda baya zama babu, shi ne biyadihi malakutu kulli shay'in, shi ne yake taimakon mu mun san ba mu da shakka. Dan demokradiyya ko dan constitution ko wani dan mushriki, wani dan tijaniya ko wani abu, dukkan da shirka, kowane irin nau'in shirka ce babba, zai samu nasara akan wayanda suka ba Allah suka ce a zo a yi hukunci da alkur'ani. Wallahi wannan ƙarya ne, ko a hankalinka ka buga ba zai taɓa yiwuwa ba. So abin da nake so in gaya maka, kana wahalar da kanka ne, kana wahalar da kanka ne wallahi, domin ba a taɓa samun nasara akan mu ba wallahi, sai dai in dai mu mun bar littafin Allah nan. Amma ta yaya za ku zo kuna aiki da shirka kuma ku ce masu tauhidi ba za su yi ba? Ta yaya zai yiwu? Ka ɗauka ka buga a hankalinka. Duniyan nan fa na Allah ne, kuma an halice mu ne don mu bauta mishi. Ku kun ce ba za ku yi ba, kuma wanda suka tashi za su yi, kun isa ku hana su? Ba majalisar tarayya na Najeriya ba fa, ka hada da majalisar ɗinkin duniya gaba ɗaya ku hada, ba mu shirkai ba? Ba za ku taɓa samun komai a wajen wa'inda suka ba Allah ba wallahi, ba za ku taɓa samun komai ba. Abin da ku da gaba ɗayan ku a hada ku, a dukkan ku an hada ku, ba ku kai gidan gizo-gizon nan ba, in ji Allah. Masalul lazina takhazu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti takhazat baita wa inna awkhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Kwatankwacin wanda ya rike wani ba Allah ba fa, kamar wanda ya rike gidan tautau din nan fa, gidan mamace ce ta tautau, gidan spider, wanda ya rike kamar kwatankwacin wanda ya rike gidan spider nan. Da Allah, gidan spider nan ma me ne? To ku din ba kuma kai wannan din ba, ba kuma kai wannan din ba. To ta za ka ci nasara akan mu? Wallahi ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, gwanda ma ku bari. In kuma ba za ku bari ba, mu ci gaba. Muna so mu mutu ne akan hanyar ai, wannan hanyar ai shine muke so mu mutu, ba hanyar tauhidi ba. Allah sa mu kare akan shi. Amma dai kam duk makircin da za ku hada ba, wallahi aikin banza ne, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Shekara nawa ne ana yi? Shekara 15 ko 17 zan ce, duk wannan a bayan duk wannan rundunar sojojin da aka haɗan nan dukkansu an murƙushe. Sai yanzu tukuna kake ga akwai wani soja abin da zai, ko kuma a ce makamai ne babu, to makami ba sai ka tsaya zai aiki ba. Sojojin naku sun gudu, ba sai sun tsaya ba makamin hannunsu zai aiki.
makamin mu da yake hannun mu da na sojojin ai duka kala ɗaya ne ba nasin ne muke zuwa mu sheke shegu su gudu mu dauka a ganima ba Allah ya halatta mana mu dauki hakan nan ku siya kuma mu sake karba a hannunku mu yi aiki da shi in ji Allah cikin alkur'ani wanda yake karanta alkur'ani ya sani ya je suratul anfal zai samu kana ba a kanka wahala ne mun wuce wannan tunaninka da kake gani fa yawa mu ba yan ta'adda bane mu mun ce sai an yi hukunci da alkur'ani da sunna ne ko ana so ko ba a so in ba haka ba kuma a kashe kowa ma a wurin Allah shi yafi sauki akan ayi demokradiya guda daya a kashe kowa a duniyan nan shi yafi sauki a wurin Allah akan aje a bauta wani shehu guda daya a kashe kowa ma shi yafi alkhairi wurin Allah subhanahu wataala akan me aje a bauta manzon Allah ma a kashe kowa ma ya fi alkhairi wurin Allah komai ma a rusa shi akan ai shirka guda daya to mu shirka muke yaba saboda haka ka raina ba akan ka wahala abin nan ba zai yiwu bane ba kanta ne ba zai yiwu bane tun ana mutum 20 30 ba a samu nasara ba sai inda yanzu ya zamto mutane dubunnai kowa ya fahimci Allah zai zo bi tauhidi kowa yana Allah ka ba mu shahada mu samu mutu mu je mu samu mu huta wurin Allah ba mu je masa da shirka ba kuma kai a hakan kake gani kana kira da gwamnatin tarayya ka kira gwamnatin majalisar ɗinkin duniya ma ba su isa su yi ba mai saman nan muke wa aiki ta yaya kai wani dan constitution ko dan demokaradiyya mataimakin arra zaka ci nasara kan ko a hankali ya buga mana kowa ya rai ne a jikin shi kuma lokacin ta na fita ne to mu dai muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu akan amma wannan hanyar babu na biyunta amma ba da mu ce mu mun dace ba amma wannan hanyar ita ce na gaskiya hanya na kufra bi tagud wal imanu billah wala adabara ka cika dukkan mushrikai ko da iyayenka ne wannan hanyar shine daidai muke bi ba mu da shakka saboda Qur'ani da sunna muka ganshi Allah ya sa mu dace amma dai wannan haukan gwanda kare na san sakon zai je wurinka amma da kake gani mu ne jama'atu al-sunna lid-da'awati wal jihad a karkashin imamin mu Abu Umayma hafizahullah wanda ka sani dai wanda kake ce Boko Haram ba yes Boko Haram din ma da kuka sa Boko ai ba haramun ba ne Boko kafirci ne in wanda ya ce maka Boko ba kafirci bane bai yi ta ba ka je ka ga Boko mana in ya san Boko ya san akwai kafirci cikin ta kun zo kuna cuwa-cuwa wa addini ba wani cuwa-cuwa kawai in za a fita ai aikin addini a fita ai yanzu wani kira da zan yi wa yan izala da kuma matasansu masu zafin kai wanda suke ganin suna kwaɗayin addini amma sai malamansu sun kange su gabin hanyar addini ga shawara guda ɗaya 'yan tijjaniya dalilin Allah ne aka baku aka ce muku 'yan tijjaniya arna ne kuma kun yarda kuma kun karanta to dan Allah na roƙe ku je ku duba shin demokradiya da constitution ɗin nan a Kur'ani ba kafirci bane in dai ku da gaske addini kuke so kai kafirci ai dukansu za a yi condemn ɗinsu ne condemn ɗin kafirci ake yi in dai shirka babba ne condemning za ka yi ba wai zaka ce a fatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd kai imani da wani bangare littafi kace wannan yan tijaniyan an rane da komai kuma in ka zo wani yan constitution da demokradiya suna da bindiga da komai kace a wannan ai ba zai yi ba ko kuma kace sallah za a yi komai da komai amma kufru bi tagud ba zai yi ba a za a cika sallah ai komai amma ba za a rabu da mushrikan nan ba ƙarya kake yi wala ba addini kake ba inda addinin gaskiya ne aya da hadisi ne aka ce maka yan tijaniya gashi aikin su ya cire su musulunci to akwai aya da hadisi wanda ta tabbatar da demokradiya kafirci ne kuma babu wani aya ko bayanin magabaci wanda ya ce zai yi a shiga a gyara a yi darura a cikin darura ƙarya ne babu ku je ku yi bincike mana in ku kuna da hankali ya ba za ku tsaya kuna zagin mutane a dan Boko Haram da kuma wallahi in kace mu Boko Haram har daɗi nake ji boko kafirci ne menene zai me zai same mu babu ai kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala llahi falyatawakkalul mu'minin wannan Allah ne ya fara to menene kai yanzu kai kake son ka rayu a duniyan ma kai ka dan ji wani rayuwar ka ta lokaci mun mutuwa muke nema kai kuma kana wani hauka ta za mu yi daidai da kai mun muna so a kashe mu ne ta farkin nan mu je mu ji daɗin mu a lahira duniya akwai wani daɗi ne in dai muka mutu muna da tauhidi muna yi wa Allah kyakkyawan zato muna jin tsoron kada ya sa mu wuta amma muna ma Allah kyakkyawan zato zai sa mu aljanna wannan shine dai wannan sakon na tura bukarti ne kai hankali ya fi karfinka wannan abin ya fi karfinka wallahi kai ta yi Allah ba abin da zaka samu billahi la ilaha illa huwa yanda ka gani a bayan ba ai kaman a baya ba ai komai ba abin da nan gaba zai faru da ku ba shirka kuke da kafirci ba billahi la abin da aka yi ba kaman wasa ne ai ya wuce yanzu an manta za a shiga sabo kashe-kashe da yaƙi-yaƙen ba za a shiga sabo kawai ku jira mana ku gani ku jira mana mu ma muna nan jiran ku ne ai Allah subhanahu wataala ya kare mu da sharrin ku
Allah kuma ya nuna muku irin abin da kuke so ku nuna bayan